malam wannan tana tambaya ne wai da Allah malam muna so a maimaita mana maganin addu'ar maganin bacci muke so a maimaita mana kuma muna neman alfarma malam da Allah wannan addu'o'in a ba malama a rubuta mana dan mu rinka yi to kuma sai amfani shi malam ya ce za a ba da addu'o'in a rinka yi ta tambaya take cewa Allah malam ita ta kasance cewar iyayenta ne za su ba ta wani wanda kuma ba ta son sa shin shi ne za ta iya dirfafa su da addu'a ya hayy ya qayyim dan Allah ya canja mata da kin shi wa alaikum za ta iya mana shi daman aure dai ana son iyaye su lura wato kada su dinga tirsasa wa 'ya'yansu a wurin wanda ba sa so saboda aure abinda ake bukata a cikinsa abu uku mawaddatan as-sakanu wal mawaddatu war rahma Allah haka yake faɗa mana alqur'ani min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma ina cikin ayoyin ubangiji wanda ya wajaba ai la'akari da su Allah ya halicci mutane maza ya halicci kuma mata irin jinsin su suma ya halicci namiji matarsa godiya ko jaka ko saniya ko taguwa ba sai irin jinsinsa amma dan me Allah ce dan a samu nutsuwa ya nutsu da ita ta nutsu da shi sannan ya sanya soyayya sannan ko ya sanya jin kai so daga mahalli ne na zuciya ido aikinsa gani kunne aikinsa ji harshe aikinsa ɗanɗano da furci hanci aikinsa shaƙa hannu aikinsa shafawa da kuma kwancewa da ɗaurewa zuciya kuma mahallinta tsauna idan babu ita aka ce za a je a zauna zaman da mutuka raba to akwai hadari a ciki saboda ka iyaye su lura idan wanda ta zaɓo ranta yake so bara gurbu ne kara da kiyashi ne in aka aura mata ce za ta dada gaba ta shiga bala'i to sai a kwaɓe ta a wannan a kuma yi addu'a wanda ake so za a bata koda na kirki ne in aka je ba za ta zauna lafiya ba za ta wahal da shi ta wahal da kanta to sai a roki Allah a zaɓo mata wani wanda zai kwanta mata a rai wanda yake na kirkin ne kuma take son sa to a shine za a zauna lafiya saboda haka wannan addu'a ta ya hayyu ya qayyum sai ke dirfafa a kai idan wanda kike so din ba na kirki bane amma Allah ya canja masa ya bai da shi mutumin kirki Allah ya canja amma ya canja shi ya baki wani kuma ya sa mahaifanki su kwantar da hankalinsu akan wannan addu'a mai kyau ce a ci gaba da yi musamman ga goma nan na ƙarshe da muke ciki masu alfarma a ci gaba da yin addu'a akan Allah ya baki mafita amma abin da nake roƙonki ki ta yi kina roƙonsa Allah ka bani mafita kyakkyawa cikin gaggawa ki miƙa masa la haula wala quwwata ne baki da dabara baki da wani hange Allah kawai ke so ya baki mafita da kansa to zai baki mafita da zaki mamaki kowa ma zai mamaki insha Allah Allah ya bada mafita kyakkyawa assalamu alaikum malam wannan sa tambaya ne ce malam wannan addu'a da aka ta ya hayyu ya qayyimu 41 ta asuba shin za su iya karantawa su tofa a wasu ba yara su sha kamar yaran da ba su iya ba assalamu alaikum za a iya ma dan shari'a ta yi da ana iya karanta wani na aya ko sunan ubangiji a tofa a ruwa a ba mutum ya amfani da shi za su iya wa yara kanana wanda ba za su iya karantawa ba amma da sun dan taso yaran a dora su akan yadda za su yi da kansu din shi ma assalamu alaikum malam wannan ita ma kusan wancan ce shi ma dai akan yara ne malam suna tambaya ne shin yanzu da abubuwa suka rikirkice na hare-haren bom da fita fargaba shin wace addu'a za su rinka wa yaran su in za su fita ko kuma sa iya tofa musu ayatul kursi ko da akan su ne ko kuma a hannun su shafa su yi musu addu'a kafin su fita wato addu'a da sun ga yaran assalamu alaikum za a iya musu amma mu abin da muke buri ya zama na hare-haren an daina shi abin da nake so wato idan mutum ya je kasuwa ya cire tufafi me ya yi ya wauta idan ya je gaban ɗaki yake cire tufafi ya wauta wani abu yana da muhallinsa
in kun kula an samu daina wannan a Najeriya kusan kwana 40 ba inda ake, sai a Ramadan idan wato Allah muka tsokana, amma wallahi da ya janye. Tunaninmu shi ya haifar da wannan. An yi masa haka a Hunaini, annabi alaihi ya ci maka, ya fita zai tafi yakin Hunaini alaihi salatu wassalam. Da ya tafi Hunaini mutum 12,000 annabi su yi musu jagora. Wannan 12,000 da annabi alaihi musu jagora yana tafiya bayan Allah ya ɗauke wa maka alfarma, ya ba shi dama duk abin da yi a garin maka a wani lokacin ba komai. Wajen azahar sai ce Allah ya dawo da maka alfarmarta har abada ba zai sake ba wani irin wannan ba. Da wannan ikon da wannan damar da darajar da yake da ita fi da sahabbai ruwanullahi alaihi. Ana cikin tafiya sai wani ya farar da baka sai ce lan nugulabal yawma min qilla, yau ba wanda zai iya karya mu dan muna da yawa. Allah sai ce to shikenan tunda ku ne barin janye. Allah Qur'ani ya ce yawma hunaini idza ajabatkum kasaratukum falam tughni ankum minallahi shay'a. Sai ana zuwa sai Allah sai kau da kai. Wannan 12,000 wanda suka rage tare da annabi alaihi salam ba su bi mutum 7 ba, gaba ɗaya suka tarwatse. Saboda mai saboda wahadaniyarsa aka taba, wanda duk yake son ya tsokana Allah to ɗauki taɓo wahadaniya, duba ce ne wana ya isa, sai ana maka bai isa ba. Duk wanda ya nuna ya isa sai ya nuna masa bai isa ba. To wannan muka yi masa, muka ɗauka akwai wanda suka isa ba shi ba. Da tunanin da ya kamata mu sai mu ɗauka Allah ya kawo waɗanda za su yi bilhaki, za su yi da gaske ba da wasa ba, za su yi da kishi. So da ka Allah ya taimake su, amma in baka ɗauke su da wanda muka ɗauka su za su iya magani da kansu, to wallahi ba su isa ba. Wannan shi isa Allah ya dada wannan a cikin Ramadan da 10 karshe nuna mutane me za a iya. Ya ranar Hunaini ce wannan abin da aka yi masa a Hunaini, yadda ka san gajimare har yau a tsaye yake. Duk ƙasar da ta yi masa ka siya mata wannan. A Uhudu nan kuma annabi aka taba alaihi salam, ya tsaye da maharba ya ce a nan za ku tsaya, kowanne ɗauke ƙafarsa daga inda ike canja. Allah ya saukar da fushinsa a gurin, kaga yadda aka yi Uhudu. Har annabi alaihi sai da rauni, sai da wa'insu daga cikin halittar suka fita. Har yau wannan fushin yana tsaye. Yau ana wa annabi alaihi salam irin wannan, gobe Allah zai saukar da wannan. Saboda haka abin da ya kamata mu yi, mu roƙi Allah da mu da shugabannin ba za mu iya da kanmu ba, amma abin da Allah ya ce shugabanni su yi wannan su yi, da mu da su duk mu ɗauka nasarar tana gurin Ubangiji. To wallahi za ka ga wannan abin ya zama tarihi, kamar yadda kwanakin baya janye shi. Tunaninmu da miyagun kalmominmu ya sa Allah ya da wannan abin, sai mun sake mayar masa cewa ba za mu iya ba, shi zai mana magani. Ai ta addu'a a wannan 10 ƙarshen shugabannin Allah ya musu jagora akan matakan da za su ɗauka, ya zama da shi ne matakin da babu zalunci a cikinsa, matakin da zai kai ga Ubangiji zai shiga ciki goye da baya ya kashe wannan wutar. Wannan shi ake bukata. In musifa ta taso irin wannan babba, to kauce wata ake so. Kuma muka yi haƙuri ɗin, ina shaida mana ba wai alfahari nake ba, zai fa janye wannan a ƙasar nan wallahi sai dai ku ce an taɓa yi. Wanda da yake so zai rubuta wannan maganar da na faɗa, ko na mutu za ku ga ya janye wannan a wannan ƙasar, ba zai bata ci gaba da haka ba, da yardar Allah subhanahu wataala. Assalamu alaikum. Bakar alheri. Malam wannan suna tambaya cewa malam addu'ar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. To wayin aka zo nan idan mace ce ta zo nan me za ta ce? In mace ce in ta ɗauki abin a mazaunin ibada, kamar yadda alƙur'ani izo, in za ka karanta alƙur'ani gaba ɗaya, duk wata kalma da izo ibada ce, ba ruwanka da ka canja. Yanzu aka ce kula a'udhu bi rabbil falaq, ai ba za ka zo ka ce a'udhu bi rabbil falaq ba, tunda kul din ba da ni ba mu ake ba, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake.
amma haka za ka faɗa. To in ka ɗauke shi da wannan sigar, to za ki iya faɗarsa a yanda annabi sai faɗa, yanda manzala sai faɗa ɗin nan, a haka aka kika maimaita shi kamar yadda yake shi kenan. In kuma kika lura da ma'anar da take ciki, cewa wannan kalmar ana abduka, ni bawanka ne, namiji ake nufi, to in kika zo wannan sai ki iya canja ki cewa ana amatuka, wa ana amatuka, ni bai warkaci. Shikenan iya wannan duk wurin da ya ce abduka zai ce wa ana amatuka, ni bai warkaci. Kamar waccan addu'ar ita ma da yake cewa wato wadda annaba sai faɗa mafi yawan an zo sauka ƙur'ani ita akan karanta, Allahumma inna abiduka, Allahumma inni abduka wa buna abdika wa buna amatika, nasiyati bi yadika, madin fiye hukumuka, adalun fiye qada'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu adam min khalqika aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana al-azima rabi'a qalbi wa nura basari wa jila'a hammi wa huzni wa gammi, da makamancin su. To wannan abduka din nan, wa buna abdika wa buna amatika, wannan mace ce sai ta ce an bintu abdika wa bintu amatika, in ma'ana za ta ɗauka sai ta iya canja ta mai da shi da wannan sigar, shi kenan. In an yi haka ya yi shi ma. Assalamu alaikum. Allah ya saka da alheri. To malam, wannan tambaya take ce fi dai maudu'in ba, take cewa malam, na kasance ina tsarin iyali irin wanda ake sa hannu, to sai wani abu kamar jini ya zubo min, sai na ɗauka al'ada ce, ita kuma tana azumi a lokacin, sai ta ci abincinta. Amma da ta je asibiti sai suka ce ai hakan zai iya kasancewa. To shine take malam, menene matsayin azumin nata da ta karya? Sannan kuma suka ci ba ta magani wanda za a yi wata 3 ba a yi al'ada.